a yanayin yadda 'yan baiwa suke da kuma sauran shi, idan har ma a ce a farkon waƙan ya yi maganin cewa zai sa sunayen su waɗanda ya sa a cikin waƙan waɗannan ɓangaren 'yan siyasa, to a zahirin gaskiya ma mutanenmu ba za su tsaya su saurare shi ba, ballantana su saurari waƙar. A daidai lokacin da ake ganin cewa mawaƙa na fara shigowa harkar mining ko kuma kuɗin baɗili kamar yadda ake cewa, wasu 'yan mining ɗin na ganin cewa su fa sam ba su aka yi wa waƙa ba, kawai dai an yi amfani ne da su wajen aika wani saƙo. Waƙan dai a lokacin da aka ɗan sake ta ba a sake ta complete ba, duka ba ta wuce sakanni ba zuwa minti ɗaya. Mu ɗan mining ba za mu saurari wannan waƙan ba, saboda kai tsaye ba siyasa muke yi ba kuma shi ne a gaban mu ba kuma shi ne ya tara mu ba. Talhat Al-Ansari wani matashi ne ɗan mining kuma mawaƙi, ya yi mana bayani dalla-dalla kamar yadda za ku ji a cikin shirin namu na babban labari na wannan mako, tare da ni Ibrahim Muhammad. Yawwa, barkan mu dai, barka da warhaka. Yawwa, da farko zan fi san da wa muke tare. Ya auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Da farko dai sunana Talhat Al-Ansar, ana yi mani laƙabi da Ansarin Waƙa. Ina zaune a garin Zazzau, Zaria, jihar Kaduna State, insha Allah. Suwaye kuma miners wanda ake cewa 'yan baiwa kenan. To kasar komai baya rasa dalili kamar yadda na faɗa a tun farkon farawar maganan. So ɗan baiwa za ka samu a cikin duniyar mining yana da fassarori daban-daban, so amma dai inda aka kai tafiya a kai shine ɗan baiwa dai shine wanda kamar like irin a ce ya kira sabon shiga ko man a ce newbie haka a cikin system ɗin. Wasu kuma suna fassara shi a kawai inda ka shigo kana mining to kai ma ka zama ɗan baiwa. Wasu kuma a'a shi ɗan baiwa mutum ne wanda zai zo misali kamar a ce mining an yi shekara ɗaya wata 6 ko wata 5 ana yi misali, to kawai sai ya ji an ce a yi mining ɗin nan gobe ko jibi ko saura sati ɗaya za ta fashe, sai ya ce a bace rin kawai ai shi ma ɗan baiwa ne, yana sa ran kawai da ya shiga shi ma za a ja kaya da shi. To dai akwai fassarori mabambanta akan ɗan baiwa. Wasu kuma an ɗauke shi dai a wani ɓangare na raha ko in ce wata yare ne na 'yan mining dai kawai ɗan baiwa. Ne da shi. To wace nasara kake gani ko ci gaba da mining ya zo da shi musamman ma ga al'ummarmu Hausawa? To alhamdulillah, na farko dai kamar da na ce maka, shi mining inda musamman wanda ake yanzu na mini app a Telegram da sauransu wanda shi ne ya fi shahara, so ya tallata sosai, ya haska wa mutane ma menene ma blockchain, menene crypto, ya ake crypto da sauransu. So alhamdulillah akwai harkan opportunities da yawa, akwai abubuwa da yawa a cikin wannan tsari na blockchain technology, so amma da yawa mutane ba su farga ba su san da shi ba, hankalin ma bai zo kai ba sai a sanadiyan wannan mining din. Do akwai jagorori da yawa a hakan wanda sun yi nisa, akwai su da yawa a arewa, to amma dai za ka iya cewa a cikin waɗanda suke mining yanzu za ka iya cewa a kashi 70 wanda suke mining yanzu a baya kaɗan duk ba sa cikin tsarin, bai wuce kashi 25 zuwa kashi 30 ne suke cikin system ba. To kaga a nan ma alhamdulillah. Kamar kwanan nan akwai labarai da yawa da na gani na wasu sun samu wasu kyaututtuka ko kuma daloli ma, waɗanda wannan dalolin idan ka canza su a kuɗin Najeriya za ka ga cewa kuɗi ne masu yawa. A jiya na ga hirar wani wanda shi ma aka tattauna da shi ya samu wasu kuɗaɗe kuma da daloli ne. Kaga duk dala ɗaya yanzu idan mutum ya same ta a harkar mining, duk dala ɗaya in ka canza ta zuwa naira akalla darajar ta ya kai kimanin naira 1,700. Domin ya haura naira 1,600. So kaga mutum yanzu misali Allah ya taimaka a mining ya samu dala 50. Idan ka buga shi incin naira kuɗaɗe ne masu yawa.
idan ya samu dala 10 kaga kusan 17,000 kenan, idan dala 20 ne kusan 34,000 kenan. So kaga akwai wanda sun samu linkin ba linkin akan wannan kananan lissafi nake maka. Akwai wanda zaka samu ya samu 100,000 kaza, 100,000 kaza, wasu har miliyan sun samu. Ko fiye da haka. So kaga misali idan mutum yana da wata kasuwanci physical business da yake yi, kaga wannan kuɗin za su taimaka mashi ya ƙara improving akan kasuwancin shi. Sannan kuma idan ma bayi da wani physical business, kaga wannan ya taimake shi, zai amfani da wannan daman wajen running din wata business wanda za ta ƙara taimaka ma rayuwarsa. Sannan ita kanta a cikin crypto din akwai kasuwa mai zaman kanta wanda ake siye da siyarwa na shi coin. Idan ya koya trading da wannan dalan da ya samu dala 10 ne 20 ne har zai illa masha Allah ya cire ya bukatun shi da sauran zai iya shiga kasuwa ya trading da su. Idan Allah ya samu abin albarka da wannan karamin kuɗin dala 10 na 20 ne 30 sai ya samu wani babban capital ya zama wani babban trader da su. Duka ba wanda baya kasancewa. Kaga alhamdulillah matasan mu zamu ce zaman banza ya ragu. Da yanzu idan ko irin zaman majalisa zai wuya kaga an zo ana cin namun mutane, sai dai kaje ana tattauna abin da ya shafi ci gaba. Kaji mutum ya ce a mining ɗinka a wani mataki kake, abin da ya shige ma duhu ya gaya maka, kai ma abin da ya shige maka duhu a gaya maka. Kaga ko anan an samu nasara. Ana cikin wannan din ne kwatsam sai muka ji wani babban mawaƙi ya yi muku waka wanda mutane dai gaskiya ba su tsammanin haka ba nan kusa, musamman ma duba da yadda mutane ba su ci ma harkar mining da muhimmancin da har za a ce kamar har mawaƙi wane wanda aka san shi har zai fito ya yi wa mining waka ko wani abu. Mutane suna ganin cewar me zai sa har ya zo ya yi waka, duk da dai kuma wasu suna ganin cewa kamar ba ku ya yi wa wakan ba, kawai ya yi amfani da ku ne wajen yin waƙar. Me dai zaka ce akan wannan? Ok, idan ka yi maganin mawaƙi, so akwai mawaƙa da yawa da suka yi waƙoƙi game da maye. Ni kaina na yi so, amma ina tunanin wanda ya fi shahara musamman a kwana-kwanan nan a baya-bayan nan ina ganin ba zai wuce ina ga rara kake magana a kai ba da wuta. Tabbas ya yi waƙa, kuma waƙa kam an ji ta a lokacin da ba a zata ba. Saboda kowa ya sani akwai ɗan, za mu iya cewa menene kamar bambancin ra'ayi tsakanin shi da wa'inda ya mawaƙa ‘yan baiwa ke ne ‘yan maina. Saboda shi ɗan baiwa galibi za ka samu ba wai shi littafin siyasa ko abin da ya shafi siyasa ba ne yake. Ko da yana da wani ra'ayi na siyasa za ka ga ba kasafai yake zuwa ya nuna ta ba. So shi kuma mawaƙi ne na siyasa, kuma a siyasan kowa san ɓangaren da yake. To alhamdulillah lokaci guda kawai sai ga waƙan ta fito, kuma alhamdulillah waƙa ta yi kyau. Mutane da yawa sun yaba waƙan sosai, waƙa ta yi daɗi. So ni kaina a farkon waƙan na ji waƙan, ni kaina na ɗora ta a status ɗina kuma na sharing ga mutane sosai kafin a saki complete ɗin waƙan kenan. So amma kuma daga bayan an saki complete ɗin waƙan, so a ƙarshe kuma sai bayan ya yi waƙan mining a farko ya yi introducing akan cewa waƙan mining ne, so kuma a ƙarshe sai ya ɗan canza ma abin daga ainihin topic ɗin da ake na waƙan, sai ya sa waƙan shi na siyasa a ciki na wani ɓangare, ya wasa gwanin shi dai da sauransu, wanda wasu hakan gaskiya bai yi musu daɗi ba. Saboda ba a tunanin haka ba, saboda kamar ya shigo iya amfani da bakin su ne ya ci masu albasa, tunda ya fi waƙan ɗan mainin. So kuma ɗan mainin ba lissafin siyasa ba ne a gaban shi, ba wannan harkan ba ne, kamar shi yadda ya fito yana tallata wasu daga cikin gwanayensa. To kuma kana ganin hakan ya dace ka ce za ka yi wa wani waƙa kuma ka ƙara sako wani a cikin waƙar taka duk da to ai magana na zahirin gaskiya a yanayin yadda yan baiwa suke da kuma sauran shi, idan har ma a ce a farkon waƙan ya yi maganin cewa zai sa sunayen su waɗanda ya sa a cikin waƙan waɗannan ɓangaren 'yan siyasa,
to a zahirin gaskiya ma mutanen mu ba za su tsaya su saurare shi ba ballantana su saurari waƙar. kamar an yi amfani da ku ne wajen yawwa kamar ya yi amfani ne da yan mainin wajen isar da wani boyayyen ajanda tashi ko mu ce bayyananniya tun da ya bayyana bayanan shi a ciki ga bangaren da yake ga abin da yake tallatawa a ciki tunda har a ciki yana cewa sai wani wanda kuma shi dan baiwa ba wannan tsarin yake ba. Duk wani wanda gai shi a wannan harkan ba harkar siyasa ya zai ba, kuma idan siyasa ne yana da ra'ayi yana da yancin ya zaɓi wanda yake ra'ayi, ba wani ne wai zai zo ya ce mashi ga wanda zai zaɓa ba. Saboda haka idan waƙan shi na siyasa dama zai tun farko sai ya tsaya a waƙan shi na siyasa, amma wannan kamar karin magana ya ari bakin mu ya ce albasa ko ya karin magana ka tashe ni mana ya ari bakin ku ya sama ku albasa. Yawwa to kaga hakan kuma wani abu ne wanda kuma daban gaskiya. To kuma kana ganin shigo da siyasa cikin mainin zai canza mainin, kuma duba da ya tashi ma ana zargin cewa shugabanni ya fara bibiya, kuma shugabannin da ya bibiya a cikinsu ma akwai waɗanda suka yi ta roƙo ma don Allah don Annabi a yi yuzin wannan samun ɗin, wato a nuna masa ƙauna na waƙa da yi, duba da gaskiya babu wani babban mawaƙi da ya yi wa mainin waƙa a yanzu bayan shi. Babu gaskiya kuma a bi ta wajen manya, me kake tunanin hakan zai iya janyo wa industry ɗinku na mining, kuma ta ya za a guje wa wannan abun? Ito wannan ne ni a nawa mahangan kasan za ka yi bayani ne based on abin da kake tunani ko ka fahimta. So wakan dai a lokacin da aka ɗan sake ta ba a sake ta complete ba. Kuma an sa ta aka ce za a saki complete ɗinta zuwa wani lokaci. Duka ba ta wuce sakanni ba zuwa minti ɗaya. So duk wani bayanai da aka yi a ciki babu wani dalili ko wani tunani da za ka iya cewa akwai maganar siyasa a waƙa. So sannan su kuma jagorori da kake magana na mining galibi ta ɓangaren su ne ma muka fara jin bayanin cewa za a saki waƙan, ta ɓangaren su ne ma ɗan wannan abin da ya fita ta ɓangaren su aka ji. So muna kyautata musu zato, ba ma tunanin cewa wai ya siye su ko ya sun tafi da wani ra'ayi kwara ɗaya da shi da su akan cewa za mu maku waƙa na mainin sannan kuma za mu tallata siyasar mu a ciki. Ba na tunanin haka, kuma ba na tunanin su kansu sun san da haka. So kawai wannan shi ne amfani da wannan damar tun da so an ce an maka waƙa ka ji kaɗan daga ciki. Kaga baka sanya complete ɗin menene za ka ji gaba ɗaya ba har sai ka saurara. Kamar fim ne wanda za ka ga kila yana da awa 2 ko awa 1.5 ko awa 3, sai ka ga an cire tallan fim ɗin gaba ɗaya a cikin sakon 30 zuwa minti 1. Kaga ai ba zai yi kace komai da zai wakana a fim ɗin ka sani ba. Ko tunda ai kamar da fim da waka ai duka labari ne ake tsarawa sai a fitar da su ko a bangaren waka ko a bangaren fim. So kaga ba za ka ji complete ɗin labarin da ke cikin wakan ba sai ka saurari da complete. Da ni kai na gaskiya na ji daɗin waƙar sosai na ji daɗin ta, amma a ƙarshe da na ji wannan abin siyasan kuma sai kuma ban ji daɗin wannan ba, saboda kowa na da ra'ayin shi. Ina ga ba daidai bane a shigo rigan ra'ayin yan mainin waƙa kuma a shigo da wata tallan wata siyasa. In zai waƙar siyasar sa dama yana yi, kuma wanda suke da ra'ayi suna nan su za su saurara. Mu da aka ce an mana na mainin to abin mana ita a ɓangaren mainin, amma magana a sako siyasa ko wani ɗan takara ko wani kaza wannan kamar ina a ra'ayina ni dai ina ganin ya saba lamba. A matsayinka na mawaƙi, kake tunani wannan zai iya shafa na ɓangaren waƙa? Wani irin ko jan hankali za ka ga mawaƙa da fara shigo da irin wannan ma? Ai ita misali yanzu ba shi yiwuwa yanzu ni a matsayina na mawaƙi ka kawo min waka misali kamar kai dan jarida ka zo ka ce kana so in maka waka, ko kuma ni a gani na mawaki na ga ya cancanci in maka waka a matsayin ka na dan jarida, duba da yanayin kokarinka da wani yanda kake gabatar da aikinka, ko kuma kai ka buƙaci umma ba zai yiwu yanzu in je in ɗauko wani wanda baka da nasaba da shi a harkan ka na jarida in ce zan sa maka shi a cikin waka ba, kwata-kwata ma ba adalci bane.
ba ma adalci ba, sai dai idan har kai ne ka ce to ɗauko misali kana aikin jarida sai in je in ɗauko wani kafinta misali ko wani wanda ka bar haɗi dai kun raba jiha da shi a wurin da ya shafi aikin ku, kaga wannan ba adalci ba ne. Sai dai in kai ne ka ce samun wani duka waƙa da kake gani ana ɗaura ta ne akan topic ɗin da aka kirkira. Idan waƙar sarauta ce to waƙar sarauta ce za a yi. Duk wani wanda za a sako a cikin waƙan yana da alaƙa da sarauta ko kuma yana da alaƙa da shi wannan ne sarautan da ake ma waƙa. Haka idan waƙan siyasa ne waƙan siyasa za a yi. Ba abin da ya haɗa waƙan siyasa da kuma waƙar sarauta, kowanne tana cin gashin kanta tana da matsayinta. So ban tunanin a matsayinka na mawaƙi don za ka yi ma wani waƙa wanda ka san ga ɓangaren shi bayanan na ɓangaren shi sai kuma ka je ka ɗauko wani wanda shi bai ce maka ba ko kuma kai kawai don ra'ayinka ne don ka burge wa shi wancan ɗin ka zo ka shiga waƙan wani ka sa wani. Gaskiya wannan ni a nawa ra'ayin da nawa fahimta ni ina ga kamar ya saba lamba kuma ba shi ne abin da ya fi cancanta ba. Abin da ya fi cancanta kowanne ya tsaya a matsayin shi. In ma kana so ka sa sunan wani ne sai ka tambaye shi wanda za ka yi ma waƙan kafin kai mashi da Allah zai iya sa sunan wani, kaga daga nan za ka ji ta bakin shi. Don ni ana da yakina a ce ya ce zai sa sunan wa'inda ya sa a cikin waƙa har da Allah waƙan ma ba za a saurare ta ba. Wannan shi ne magana na gaskiya. Ba za a saurari waƙan ba, mu ɗan mainin ba za mu saurari wannan waƙan ba saboda kai tsaye ba siyasa muke yi ba kuma shi ne a gaban mu ba kuma shi ne ya tara mu ba. Daga ƙarshe me za ka ce akan waɗanda ba su yarda da mainin ba ko suke ganin mainin ɓata lokaci ne? Za ka ga yawanci a Najeriya da yanzu ba inda ba a mainin, amma kuma za ka ga kamar arewacin Najeriya har yanzu ba a ɗauke shi da muhimmanci ba. Wanda za ka ga kamar babu wasu masu kuɗi ko wasu manya waɗanda suke goyon bayan harkar kamar yadda kuke nuna. Amma kuma kamar a kudanci za ka ga akwai waɗanda sun ɗauki abun da muhimmanci, kaga ana baka ƙwarin gwiwa daga kan mawaƙan ko kuma duk wasu dai masu faɗa aji. Amma mu za ka ga irin mutanenmu har yanzu wani in ka ce mai kana mayin ko wani abu mai kama da haka suka iya ma kallon shirme-shirme. To ka san shi abu idan ya zo sabo ko to za ka samu yakan zo da wani irin abu ne nau'i daban-daban, kowa da yanayin da ya kalli abin kuma kowa da yanayin hujjojinsa. Wanda yake ganin ya yarda da shi yana da hujjojin da yake ganin ya dogara mashi. Ta ɓangaren wanda yake ganin bai yarda da shi ba to akwai dalili, wani rashin ilimin abin ne bai san ilimin abin ba. To kaga da abin da ba ka da ilimi a kamar misali yanzu za a samu wasu manya da za su tallafa wa harkar a buɗe makarantu ko wani abu mai kama da haka, kana nufin za a wayarwa da mutane kai? To ai shi duk wani harka in dai aka ce manya za su shigo ciki za ka ga nasarar shi daban ne. Kowace kala harka ne, musamman dai harka ce ta wanda ta ci gaba. Wasu aka ce wani babba ya shigo ko a bisa shawara ko ta fuskan taimakawa da kuɗi da sauransu za ka ga abin ya samu nasara fiye da tunaninka. Kuma kamar yadda na faɗa maka shi mining ɗin nan kamar wani hanya ne da yake tallata fasahar blockchain technology. So kaga yanzu mutane na shigowa a sanadiyar mining kuma suna koyan abin. Yi babban shawarar da zan ba mutanen mu, duk wanda ya shigo mining yana mining to ya amfani da wannan daman ya mayar da hankali ya koya ilimi, ya sami ilimi sosai, ya karanci shi menene ma blockchain din, shi mining din ma menene shi, menene amfani shi har zuwa ga trading. Saboda shi a duk lokacin da Allah ya sa dan baiwa ya fahimci crypto ya iya trading, so wani fa financial freedom ya samu. A kullum duk lokacin da yake da lokaci ko ya samu dama ko ya nishadanci zai shiga kasuwa ya duba kaya coins kenan ya ga wanda zai iya siye, yake kyautata zaton cewa zai samu riba. Daga yanzu zuwa wani lokaci ya samu alherin shi fita ya ƙara gaba. Kaga wannan sai ta hanyar ilimi. To masha Allah, muna godiya malam da sauran
lokaci na gaban muka ƙara miƙa goron gayyatar mu za mu samu damar kasancewa da kai. Ba komai insha Allah ba damuwa. Kuma na gode sosai kuma muku fatan alkhairi. Da wannan ne muka kawo ƙarshen shirin namu na wannan mako, sai ku tara a wani lokaci na gaban Allah ya kai mu, a madadin 'yan uwa da abokan aiki da suka tallafa shirin ya zo gare ku. Ni Ibrahim Muhammad nake cewa a huta lafiya. AIA Hausa Network.